alama ce ta handima da babakire. Jama'a na kinkimo aiki, ku yi kokari mu kai gaci. In na fada fa kun fada, kuna yadda ina kai wakar hawan jini zai same ni. Ku tallafa mu samu dan Allah. Sai mai mage, sai mai kulwa. Ɗan karin magana kullun cewa suke Allah i kai damo ga harawa, to kuwa Allah ya kai damo ga harawa, sai dai shi bai ci ba, shi kuma ya kasa yin birgima a honorable. Wannan shi ne sakamakon da muka samu daga wurin likitoci. Ranka ya daɗe, ba shi da cikakkun takardu. Kada ku kuna wani ya zama ban makaranta ba. Na yi firamare na yi Gaskiya, ni ba gaskiya ba abin da ba nake fahimta ba. Honorable. Ne mage. Meow. Honorable. BTA. Huta. BTA. Huta. Yawa honorable dan ta mace ta masallata. A tsarin siyasar wannan garin, jam'iyya mai alamar mage ita ludayin take kan dawo, yayin da jam'iyya mai alamar buta suke tagumi. Wata mage! Wata mage! Kai mato. Munafikin jam'iyya ne fa kai. Honorable. Yanzu daga fata mana kwanan nan yan adawa suka dauki murya suka jefa duniya ake. Tun 1634 muke siyasa. Na kada mace a tahir yari. Na yi kokawa da mace. Na ga ni ba zan haƙura. Za ka jawo mana abu. Honorable. Wallahi da ka san maza nawa ni kurma mu a baka to ka san maza nawa ni gogo kuwa da suwa. Allah ba ta yi. Honorable daga kamfanin RGG Great Pictures Nigeria Limited. Honorable. Biyar ta yi ba za a ka da kai ba. Bishiyar dogon yaro ta yi tumba. Fere ya min gidan muwa da tsaba. Honorable mai mage yana da fara'a. Mai hasashe babu kushe. Ba kamar ka tafi lafage na aiki. Honorable. Ya na kwana. Lafiya ne. Ya da lalabi. Idan jama'a gari sai ga ina ɗebo kuɗi ina ka miki. Barau ne za a ce miki. An ya mato. Ajiya ki dinga dan kari harshen ki. Ba a yi wa shugaban ƙasar karamar hukuma faɗa. Honorable. Ni ne jandarma, ni ne duwan na masu shari'a. Abin da nake so kawai a yanka mishi sammaci. Mun barka lafiya. Godiya muka yi. Ji nake kujerar ofishin jam'iyya ce. Honorable. Labari da kuma tsara shi kawo na Legas Kabara. Jagoran shiri Tijjani Shehu. Shiryawa Muhammad Garba. Daukar nauyi RGG Great Pictures. Ba da umarni Muhammad Garba Kabara. Ranar da za a koma kotu na gama yanke hukuncin abin da zan yi. Haskare zan samu sa cikin dogon riga ta ko babban riga. Da ya salansi da kuma wani yana ce masa Mr. Kyankyan. Shi wannan Mr. Kyankyan da ake magana na can Uganda abokina ne kud da kud. Honorable.